ba. Ya gane ba rago ba ne ba kuma za a rago ba ne ba. Allah ya kara kauna. Baba Sani da Salisu, Baba Sani da Salisu, Allah gaba da malam Umaru ta ambo, Allah gaba da malam Umaru ta ambo. Alhaji Umaru ta ambo. Lalle Imam Audu na yaba ma Umaru ta ambo. Lalle Imam Audu na yaba ma Umaru ta ambo. Malam Audu na yaba ma Umaru ta ambo. Muloni Kano kap Umaru ta ambo. Muloni Kano kap Umaru ta ambo. Muloni Kano kwata-kwata Umaru ta ambo. Ko kuma sarkin kudin Kano kwata-kwata Umaru ta ambo. Batun wani mai kudi Kano ya zan Umaru ta ambo. Batun wani mai kudi Kano ya zan Umaru ta ambo. Daga languna in ji maza kalle shi, daga languna in ji maza kalle fa Umaru ta ambo. Maza kalle shi kenan. Maza kalle shi kenan. Aikin injin kenan. Suban kenan. Injin suban kenan. Haka injin ke aikinsa. Haka injin ke aikinsa. Na maruta ambo. Na maruta ambo. Umaru ba saka. Kuma ba hana ka. Umaru ba sa ka kuma ba hana ka. Ko Zaria ba ni shakka ka, ko Kaduna ba na shakka ka, ko Kwantagora ba na shakka ka, ko Akwantuwa ban shakka ka. Ko a Borno ma bai shakka ba, ko a Borno ban cire shakka ba, ko zan kwata ma ta Gambo ban cire shakka ba, cikin birni ta Ambo ban ci amanan mu ba, cikin birni ta Ambo bai ci amanan mu ba, na ƙauye ma Umaru bai ci amanan su ba, na ƙauye ma Umaru bai ci amanan su ba, ta Ambo Umaru
tambo, Umaru tambo, Umaru tambo. Wani aikin sai ana yi da gaske, wani aikin sai ana yi da gaske, Umaru tambo. Kullum mutum mugu ne shi, yin marutan ambo. Ƙara shirin duniya kullum mutum mugu ne shi, yin marutan ambo. Kulan giwa yin marutan ambo, kulan giwa yin marutan ambo. Kan shi ba ka dimuwa alhaji yin marutan ambo, kan shi ba ka dimuwa alhaji yin marutan kauci auka da mai nawa alhaji umaru ta kauci auka da mai nawa alhaji umaru ta shirin duniya kullum mutum mugu ne shi umaru ta ambo.